PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. Happy birthday to you. Amanisa. Happy birthday to you. Inna rabbana ba wa lamana birthday so. Inna rabbana ba wa lamana birthday so ni. Yes di boro da na dorayi. Wakar kwata bedde zanyi wata rana zani Abuja hanya ta ni da mama Hajiya Hafsawata Nasarawa banda kamar ta ce min dana sannu sunan ka nake ta miradi sai na wai ce ni da mama me sake kaso sunana sai ta ce min kai kama da mawaki ni a gani na sai na ce na gaskiya waka ita ce sana'ata ta ji daɗi Hajiya Hafsa godiya ta yi minni da ƙari sai na ce menene na godiya Hajiya Hafsa uwata ta ce waka za ka yi mini wakan da babu irinta na ce kamar wata waka ta ce wakar bede ce mana ka waken je ka haihuwar da babu irinta haihuwar jikar da aka yi mini wallahi ta cire tuta shekaru 10 an shafi haihuwar san bata zo ba sai yanzu Allah ya kawo aika ta cire tuta sai abin ya dauran kaina mama ya bugi girji da haka na shirya da taho nasarawa babaran gaji ko kuma ce ni na gaji tafiya ta ba wani rangaji zai shiga nasarawa mu tashi tunda an haifa mini dan kani abani sai imam welcome to the world na yau maka barka da zuwa nan duniya BS bro da nake maka kakar ta ne maka barka Hajiya Hafsatu uwar gani abban kai ne maka barka Alhaji Sahimam mamanka ta ne maka barka Hajiya Sumayya farin gani kakanka ya ne maka barka Alhaji Imam Nasarawa yau ranar bende ta zo murna muke ya fili jama'a duka na yin murna Amanisa Imam. Happy birthday to you Amanisa. Happy birthday to you Amanisa. Amanisa. Rufe waƙar nan ba na yi fatan alkhairi zanayi da gidana nawa farin gani rayuwarka tana da ɗaukar jini nasarawa yankin gefe kai suke so kai musu mun gani abban Ahmad mai kwarjini majalisa zaka muna gani abban Ahmad mai kwarjini Isa Imam Rajab gani fatan nasara ne maka lamarin ka yana da dawaka majalisa babu gunaguni fatan nasara ne maka wakilta ya fita gabas wasu fika in raba na yaso 2023 da yaddara Allah za ka yi mana talakawa duk sun bi ka sun zaka share kuka yanzu baro da na dorayi fatan alkhairi mai gida inda rabbana ayyama wuya Allah ne zai maka mai gida. PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.